Wanda ya kira ni zan yi tafiya zuwa Fata. To, ka je mu sabon salon kiran sallah da wasu. Password Industry Abuja su ne suka kawo muku shahararren fim din nan mai suna mutuwar aure. Mutuwar aure sabon series film ne wanda ya kawo muku abubuwa kala-kala a zamantakewa ta mu irin ta aure. Mutuwar aure. Mutuwar aure. Ya amince mata mai gidanta, ya bata kula, ya bata yarda, ya bata rayuwar shi gaba daya, amma ina son magana ɗaya daga cikin dama wutan gida ne da samu matsala tana kawo mai maza gida a matsayin kwarata. yawon za ka iya basu Mutuwar aure. Mutuwar aure. Ita kuma ba ta haihuwa. Yana santa, yana ƙaunarta, yana da ɗimbin dukiya, ya ba ta yarda, inda suka haɗe kai ita da iyayenta suna so su kashe shi, suna so su sheƙe shi domin su gaji ɗimbin dukiyarsa mai tarin yawa. Ina so a haɗa shi da inna yana ji baya iya magana mu ɗebi dukiya. Mutuwar aure. Mutuwar aure. Wannan ƙasaitaccen shiri ya samu aiki mai kyau daga kamfanin Password Industry Abuja. Screenplay and directed by Sharif Tuboy. Producer by Umar Damba. Bada umarni DJ Anas K-Boy. Ɗaukar nauyin shirin Password Industry Abuja.